قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، نبي الهدى بار الندى سارم الهدى مبيد وبالسيف الباب والهدى سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا وقرة عيننا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتح لخاتم حتى تدريه ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. alhamdulillah muna cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka na matnul ajurumiyya, wanda wannan shine darasinmu na hudu a cikin littafi, kuma na hudu ne ko na biyar ko darasinmu na biyar a wannan littafi, wanda kuma muna sa ran Allah ya yarda yau za mu yi khatman sai Allah ya yarda. na'am, to alhamdulillah za mu tashi babun na'ati in ban manta ba. Dama marfu'atu min al-asma ya lissafo mana su da sauransu ga baki daya a ciki, har yace tabi'ul lil marfu'i, so guda hudu: annatu wal atfu wat tawkidu da kuma hal da badal da afan. to an kalli gurin duka malami yace annatu tabi'ul lil man'uti fi raf'ihi. na'atu yana bin lilman uti wanda yake, annatu manansa alwasfu. malaman basra ba sa cewa annatu, alwasfu suke cewa, malaman kufa da suke cewa annatu. idan aka ce natu adjective shine adjective a turanci. The boy is very beautiful, wannan beautiful din kai describing na wannan. to alwasfu tabi'un lilman uti yana bin wanda ake kwatantawa, yana bin waye kake kwata, yaron da kake kwatantawan idan ya zo da rufu'a to shi ma kwatancen zai zo da rufu'a shine. to fi raf'ihi a gurin rufu'a, wa nasbi in ya zo da nasba haka, wa khafdi in ya zo da khafda haka, wa ta'rifihi idan ya zo da ma'arifa. ra'aytul waladal aqila, al walada bil alif wal lam, al ma'rifa. al aqila shi ma ya zo da alif da lam. wa tankirihi haka da kuma idan kuma ya zo da nakira, ra'aitu rajulan aliman. aliman baraka ce da ka ce ra'aitu rajulal alima, shi kuma da zai zo da ma'rifa, shine tabi'ul lil man'utihi fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tankir. taqulu misali kace qama zaidul aqilu, az-zaidu ma'rifa, al-aqilu shi ma yazo da ma'rifa. ra'aitu zaidal aqila, zaida shi ma ma'rifa ne, yazo da kuma al-aqilansa natunsa yazo da ma'arifa, sannan kuma ya bi shi a nasba. wa marartu bi zaidin al-aqili, ya bi shi a khafda. wal ma'rifatu khamsatu ashiya'in, abinda ake ce ma ma'rifa abubuwa guda biyar ne. na farko al-ismul mudmar, suna boyayye, damir. duk inda ka kalli damir to ai abu sananne ne. ba ku kawo mu da prof sallayan shi ba. to al-ma'rifa ismul mudmar, in ka ce ana ai al-ma'ruf an san shi, anta ma'ruf shi ma an san shi. ismul alam kaman sunan jinsi, kaman ka ce alamul insan, alamul hayawanat shine alam. ismul alam shi ma wannan ma'ruf, shi ma sanannen abu ne. nawa kaman ka ce zaidu, kaga wannan ismul alamul insan kenan. makka shi kuma alamul jamadat, ko kuma wannan sunan gari, duka wannan alam ne, dukan su ma'rifa ne. wal ismul mubham da boyayyen suna ko kuma suna mai sunan nuni, nahwa kaman haza asmaul ishara, hazihi ai in ka ji an ce haza sanannen abu ne, an sani ne, haza wannan gashi na ma'rifa ne. haula'i waye. to wal ismul ladhi fihi al alif wal lam, da sunan da akwai alif da lam, dama shine alamar ma'rifa. to me yasa ba a cewa wal ismu al, wal ismu allazi fihi al, sai a ce wal ismu allazi fihi al alif wal lam? so hal kuma ba za a ce ha wal lam ko ba'u da lam ko kuma qaf da dal ba? to malamai suka ce a ce al din yafi akan a ce alif da lam din, amma dai mafi yawa ana ta amfani da alif wal lam, alif wal lam, amma in an ce al din yafi. nahwa kaman ka ce ar-rajuli wal ghulami, ka gani ar-rajulu alif da lam, al-ghulamu shi ma alif da lam. wa ma udifa
ila wahidin min hazihi al-arba'a, ko kuma wani abu da aka jingina shi zuwa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda hudu da ya lissafo, ko an jingina shi a jikin ismul mudmar yana nuni akan wannan suna ne, kamar pronoun na ismul mudmar kenan, ko kuma ismul mubham, ko kuma ismul alam, ko kuma ismul lazifi alif wallam, to shi ma wannan ma'arifa ne. wannan kiratu abinda ake cewa nakira kuma kullu ismin sha'i'in fi jinsihi la yahtassu bihi wahidun duna akhar, duk wani abu, wani suna sha'i'un wanda ya tattara bi ma'ana yayi generalizing fi jinsi a jinsinsa, ya hada jinsin abubuwa, ka ce dabbobi baka faɗi rago ne, akuya ne, ko menene da sauransu ba. La yahtassu bihi wahidun, ba wai ana nufin wata dabba guda ɗaya, in ka ce dabbobi ai sun haɗu duka. Yawware, wannan shine nakira. Wa taqribuhu, mafi kusancin a yanda zaka fahimci nakira, kullu ma saluha dukhulul alif wal lam alayhi, duk wani suna da yake yaddan ko kuma yake ingantar da shigan alif da lam a kansa. Rajulu zaka iya cewa ar-rajulu, farasu zaka iya cewa al-farasu. Wannan shine ake ce ma an-na'tu, adjective kenan. Malaman basra suka ce al-wasfu. To waɗannan natu yana rabi kashi biyu, akwai annatul haqiqiyyu da annatul sababiyyu. Shi annatul haqiqiyyu shine wanda muka yi magana da wannan yanzu. To shi kuma na'atul sababiyyu, na'ati ne wanda sababi ne yake kawo shi, ba da shi ake maganan ba, amma kuma wanda ake magana da shi daban, wanda kuma ake kwatantawa daban. Yanzu kaman ka ce marartu bi zaidil qa'imi abuhu, marartu bi zaidin qa'imi abuhu, ba shi bane, ba zaidu, ba batun zaidu ake ba, amma da baban shi ake kwatantawa. yanzu wannan zai zama na'atu sababiyyu. Shi kuma na'atul haqiqiyyu shine wanda aka yi bayani sai ya kwatanta wanda ake magana. Ra'aitu zaidan aliman ko jalisan. za mu ce abin nan na'atun, wannan qa'imun na abihi ne ko? Na'am, na abihi ne, ba na zaidu ba. Marartu bi zaidin qa'iman abuhu, baban shi ne ake kwatantawa, ba shi zaidu ba. Ka gani as-sababiyyu kenan. To ina ga sai mu shiga babul atfi. Shi kuma atfu shi ake ce ma conjunction. Yawware, conjunction shine al-atfu. wa huruful atfi 10, dama mun lissafo su a can duka, kuma mun bada misali su. Wahiya sune alwawu, wawu tana zuwa littartibi ne, duk inda ka ji an lissafo abu da wa. Misali a duba mana a Qur'ani, wal jibalu wash shajaru wad dawabu. To shi ma dai yayi duka dai zaka samu idan aka lissafo abu da wawu. Misali aka ce ja'a zaidun wa amrun, ana nufin zaidu ya riga zuwa sannan amru ya zo. Zaidu ya riga zuwa sannan amru ya zo. To shi kuma idan aka ce alfa'u, shi kuma idan aka ce ja'a zaidun fa amrun, zaidu ya zo sannan kuma bayan shi kaɗan ba da jimawa sosai ba amru ya zo. Akwai ɗan tsakanin su kaɗan. Shi wawu littartibi. To yawware, afwan, wawun la tartiba fihi. Ja'a zaidun amrun, shi babu, ba wai wani ya riga wani zuwa ba, fa'un ne. In aka ga ja'a zaidun fa amrun, zaidu ya zo sannan amru ya zo daga baya, wawu kuma sun zo tare. Afwan. Summa sai na gaba summa, shi kuma summa ja'a zaidun summa amrun, zaidu ya zo sai da ya jima ma tukunna sannan amru ya zo. Au na zabe litakhayyur, an aka baka abu da au ka zaba wanne kake so, kaman fada'amu wane ne, la ya'khudhukum Allah bil lagwi shay'an walakin ya'khudhukum bima aqadtum fa kaffaratuhu it'amu 10 masakina au to it'amu masakina au adlu dhalika siyam. لا يأخذكم الله باللغو فيما لم يقتل فكفارة عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون عليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام. ka gani au litakhayyur, duk wanda ka zaba a ciki za ka yi aiki da shi. To wa am shi kuma na tambaya.
am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am lil insani ma tamanna to imma shi ma to shi ma na zabe bal na'am shi ma zabe ne ko wannan a takhayyur ne shi ma bal na bada labari laisa zaidun qa'iman bal huwa jalisun kana bada labari na bada labari al-khabar la na korewa zai fi zama ba sosai sannan walakin shi kuma lil istidraki ko riskar da abu wa hatta lakin sai hatta fi ba'dul mawadi hatta kuma a wasu guraren shi ma yana aikin ataf a wasu guraren kuma dama mun lissafo shi a cikin hurufun nasbi da kuma huruful jarri duka fa ina atafta biha ala marfu'in idan kai abafi akan marfu'i to rafa'ta shi ma adfun sai ka masa marfu'i idan kuma kai sa akan nasb aw ala mansubin nasabta yanzu misali idan kace jaa zaidun wa amrun ra'aytu zaidan wa amran marartu bi zaidin wa amrin ka gani da kai afafi akan marfu'i sai ka masa rufu'a shi ma afafin idan kai alaikum salam akramaka Allah sannunku ya ibadu alhamdulillah akramaka Allah sannunku ya ibadu masha Allah sannunku akramaka Allah shi na kan wuce ana karatu na akramaka Allah na akramaka so to muna yi ranar litinin talata laraba da alhamis kullum karfe 8:30 zuwa 9:30 amma ban sani ba ko sai da baska karbi layin shi ne kana da waya sauran bayanin duka sai da kuma a waya insha Allah ya baska karbi layin sa saboda lokaci na afwan au ala mahfudin khafatta ko kuma idan mun bada misali marratu bi zai da au ala majzumin jazamta idan ka haɗa finsa akan majzumi shi ma sai ka yi masa jazma shi kuma a fi'ili kenan tunda mun san suna baya yin jazma sai fi'ili ta qulu misali kace qama zaidun wa amrun ra'aytu zaidan wa amran marartu bi zaidin wa amrin zaidun lam yaqum wa lam yaqud lam yaqum wa lam yaqud kai wannan din lam yaqum wa lam yaqud kai jazman wannan shi atafinsa to sai babu taukidi at-taukid shine emphasizing karfafa abu zaka iya cewa at-ta'kidu zaka iya cewa at-tawkidu zaka iya cewa at-takidu duka bil hamzati bil alif bil wawi duka zaka karanta shi to at-taukid emphasizing tabi'un lil mu'akkad shi ma yana bin wanda ake karfafawa fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi idan yazo da rufa idan wanda ake karfafawan yazo da rufa a masa rufa idan yazo da nasba a masa nasba idan yazo da khafda a masa khafda idan yazo da ma'arifa a masa ma'arifa in yazo da nakira a masa ma'arifa wa yaqulu bi alfazin ma'lumatin amma shi tawkili yana da sharadi yana kasancewa ne da lafzozi sanannu an-nafsu qama zaidun nafsuhu kaga wannan kai taukid ka karfafa ne an san qama zaidun ya sai kace nafsuhu shi din da kansa ya tashi ya ko kuma qama zaidun ainuhu da aininsa ainu shine zati to ko kuma kullu akaltu da'ama kullu ka gani kulla kai wannan ta'kidin sa ajma'a yaghfiru Allahu dhunuba ajma'a akta'a khalastu min al-asami ajma'a akta'a to ajma'a shi ma wannan hurufu tawkid ne alfaz na tawkid at-tawabi'u ajma'a yana da yan uwa sune akta'a ajma'a akta'a in zaka kawo ɗaya daga cikin waɗannan dole sai ka kawo ajma'a in ka kawo ajma'a zaka iya cewa ajma'a akta'a ajma'a abta'a ajma absa'a duka waɗannan duka ma'anar su daya alfazul mutaradifat ne amma dai shi ajma dama mun sani duka akta'a shi ma duka
absa'u abu kaman dogon wuya shine absa'u a lokacin ne amma duka ma'anan su kawai ana bada ma'anan duka ne to abta'u ma'anan sa dogon wuya absa'u kaman zufa shine absa'u to sune at-tawabi lil ajma'a abta'u absa'u yawware haka iya cewa akala ta'ama ajma'a aftan ko ajma'a abta'an ko ajma'a absa'an duk zaka iya faɗan haka taqulu qama zaidun nafsuhu wa ra'aytu al-qauma kullahum wa marartu bil qaumi ajma'ina zaka iya cewa wa marartu bil qaumi ajma'ina akta'ina to na'am sai insha Allah moving to the next babul badal al-badal substitution ba za a gama shi ba ko lokaci man substitution kyale su da Allah substitution idza ubdila ismun min ismin aw fi'lin min fi'lin tabi'ahu fi jami'i irabi wa huwa arba'atu aqsam idan aka yi istibdali aka ciro suna daga cikin suna an faɗi abu duka sai aka tsame aka yi exception in any general rule there must be an exception yasa kafin ka samu kullu na kulliya ko a qur'ani tana da wahala a ce kullu wannan ana nufin kowa da kowa komai tana da wahala a qur'ani ne ko na mutu wannan wanne to shi ma in ka duba in ka ce kullu man alaiha fan an yi istibdali wa yabqa wajhu rabbika ce kullu nafsin to Allah hayyun ne kafin a samu kullun kulliya yana da matukar in ka ce kullu man alaiha fan amma wa yabqa kaga ai ba kullu ta zama dogon ta ba to an yi badal anan to kafin a samu kullu kulliya tana da wahala au fi'lun to shine a cikin sunaye sai a tsame annasu sai a ce zaidu an tsamu an yi badalin zaidu daga cikin nasu au fi'lun min fi'lin ayi badalin aiki daga cikin aiki to idan kai haka tabi'ahu fi jami'i irabihi idan sunan da ka ciro daga gare shi sunan marfu'i ne to shi ma badalin sai zai zanto marfu'i idan kuma mansubi ne shi ma haka zai zanto wa huwa arba'atu aqsamin yana rabe kashi hudu shi badal akwai badalu shay'i min ash-shay'i akwai badalu al-ba'd min al-kulli badalu shay'i min ash-shay'i ka ciro abu daga cikin abu badalu al-ba'd min al-kulli ka ciro kadan daga cikin abu mai yawa bayan ka ce duka sai ka tsame wani aya da ka kawo wanne wani aya da ka ba mu ranar da wata lokacin da kai mana wannan dai sai san da muke badalul ba'd walillahi ala an-nasi hijjul baiti man istata hijjul bait ala an-nasi aka ce kowa ya shiga amma sai aka ce man istata an yi badalu shay'i min al-kulli badalu shay min al-kulli badalul ba'd min al-kulli to akwai badalul ihtimal shi kuma badalul ihtimal shi ma kaman badalu wasu malamai ma kawai daukar shi suke kaman badalul ba'd min al-kulli ne domin kusan duka ma'anan su daya kaman ka ce nafa'ani zaidun ilmuhu nafa'ani zaidun ilmuhu zaidu ya ba zaidun bane ya amfani ka ilimin sa ne kaga ai ka ce ba'd min al-kulli ne tunda shi zaidu tunda shi dan zaidu ya irin ya ba shi ilimi ko yawa a nafa'ani zaidun ilmuhu ba zaidun bane ilimin ne da ka gani ka ciro ba'du tunda shi ilimin ba'dun ne min zaidi to fana barhawi to huwa wa ma ilmi to badalul ba'd min al-kulli annan kullu za a yi da to akwai na hudu badalul ghalab kaman badalin wahabi na kuskure abinda kake son faɗa daban sai ka faɗi wani abu daban to yanzu zai bamu misalan su duka na hawa qaulika qama zaidun akhuka badalu shay'i min ash-shay'i qama zaidun akhuka
dan uwan zaidu da zaidu dukkan su kaman suna wannan abu ɗaya ne to an cire wani daga cikin wani. Qama zaidun akhuka, zaidu dan uwanka nan da ya tashi ba kai din bane ka tashi. To yana da dan wannan. Wa akaltu raghifa thuluthahu, akaltu raghifa amma kuma thuluthahu kaga kayi shi wannan ya fi bai irin ya fi bayyana a fili. Wa nafa'ani zaidun ilmuhu ihtimal badalu ihtimal. Wa ra'aytu zaidan alfarasa, to kana so ka ce ra'aytu alfarasa sai kai ghalat, ka takuda abubuwa ka kawo zaidu a gurin kuma babu amfanin kawo shi a gurin, shi ma ba wai bai da ma'ana ba. In kai hakan yana da amfani. Ra'aytu zaidan farasa, ai aratta an taqula alfarasa, ra'aytu alfarasa fa ghalitta fa abdalta zaidan minhu, sai ka kawo zaidu a ciki, ka kawo sunan mu, kana magana wahami ne shi, irin mutum yayi mistake ya kira wani abu a gurin fi babi tasliyati shay'i min ghairi mahallihi, ka kira abu a gurin da ba gurin sa ba, shi ma badal ne. Amma duka za idan muka dauke wani littafi muka shiga gaba ko wardiya insha Allah duka za mu samu karin bayani a can. To a takaice ne badal yana rabi kashi 4, wasu kuma suka ce 3. بدل الشيء من الشيء، بدل البعض من الكل، بدل الاحتمال، بدل الغلط، نحو قولك باب منصوبات من الأسماء. المنصوبات سنة إن من مرفوعات من الأسماء 7. to sannan kuma ina so a duba min marfu'ati min al-asma'i ne da me ya lissafo a gurin guda 7 din ya lissafo. fa'ilu duba mun alakan nan na'ibul fa'ilu banda na littafin ka sai dai abas ko littafin ku sabbi ne 15 ba mansubatun marfu'at a baya kadan yana cikin littafin ku a baya anan yana cikin koma baya mubtada wal khabar bayan shi kadan bude fefan duka na'am to yana gaban babul fa'ili kadan, yana gaban babul fa'ili kadan, bayani gaban babul fa'ili kun wuce to babu mansubat da asma saba fa'ilun مفعول الذي لم يسمى خبره نائب الفاعل كنا مبتدا خبر هدو اسمه كان بيار خبر إن شدا تابع للمرفوع بقوي. to a wasu littattafan a gurin yana ƙara maf'ulai zanna anan, waɗannan duka littattafan musabbin kofi ne. Idan mutum na da tsoffin kofi zai samu anan ya ce sab'a ya irgo guda 8 ya ƙara maf'ulai zanna, ya ƙara maf'ulai zanna nan, to ƙara mantawa yayi. To anan kuma da yace 15 sai ya lissafo mu irga mu gani sun kai guda 15 ne. al-maf'ulun bihi 1, al-masdar 2, zarfu zaman, zarfu al-makan, al-halu, at-tamyiz, al-mustasna, ismu la, al-munadi, al-maf'ulu min ajlihi, al-maf'ulu ma'ahu, khabaru kana wa akhawatuha, ismu inna wa akhawatuha, tabi'un lil mansubi. yace kuma guda 15 kuma 14 ya lissafo. To sai ka je can babul marfu'ati min al-asma, maf'ulai zanna da yasa a can sai ka dawo da shi ne, shine sai su cika 15. maf'ulai zanna da fata ji zanantu zaidan aliman, zaidan maf'ulul awwal, aliman maf'ulul sani. to su waɗannan din su ne mansubatu, suna cikin mansubatu. ya ce 15 amma ya lissafo 14, a can kuma ya ce 7 ya lissafo 8. akwai dan wahabi kenan, ɗaya na can ne aka dawo da shi ne. to wahiya al-maf'ulun bihi, mun san maf'ulun bihi duk da zai yi babi akan sa az-zarfu da sauransu. babul maf'ulun bihi wa huwa al-ismu al-mansub allazi yaqa'u bihi al-fi'lu, shine suna mai nasaba wanda yaqa'u bihi al-fi'lu, bihi anan bi ma'ana ala, aiki yana afkuwa a kansa. to malamai suka ce wannan definition da ya bayar din nan kaman bai dace hakan ba. yanzu idan ka ce allazi ya ƙa'u alaihi alfi'il, wanda aiki ya afku a kansa, to ya nuna kenan idan aka kore aikin ya nuna kenan shi ba maf'ulun bihi bane kenan. yanzu idan ka ce ma daraba zaidun, to ai aikin bai faɗi akan zaidun ba, tunda ya ce allazi ya ƙa'u alaihi alfi'ilu, wanda aiki ya faɗi akan ma daraba zaidun ai yana filin maf'ulun bihi ne har yanzu. to amma kuma
idan ma da ka kawo din ya kore aiki to allazi ya qaw alaihi alfi'lu aikin bai fadi akan zaidu ba kenan ko irin wannan aka yi amfani da shi abin nan na hulewa da shi aka yi amfani to shine sai mutum yana shiga ciki zaka samu to malamai suka ce da yanda ya kamata ya ce huwal ismu allazi la ya'qilu wuqu' al-fi'li illa bihi ba a fahimtan faruwan aiki sai da shi waye aikin ya faru a kansa ko kuma waye ne aikin yake so ya faru a kan shi ko kuma bai faru a kan afkuwan aiki dai ba a fahimtansa sai da shi wannan maf'ulun bihi ne to wannan definition ne la yu'qalu wuqu' al-fi'li yu'qalu ko ya'qilu duka la yu'qalu wuqu' al-fi'li illa bihi ka rubuta mana gasa la yu'qalu wuqu' al-fi'li illa bihi hagan kace allazi yaqau alaihi al-fi'l to ya nuna kenan idan aikin bai fadi a kansa ba kace ma daraba aliyu zaidan kai kore kenan ma daraba aliyu zaidan la yuqalu wuqu' allazi la yuqalu wuqu' al-fi'l illa bihi wuqu'a illa bihi kar ba mutumin afwan okay bari mu gama wannan sabon to hasna arabiyya to nahwa kaman kace darabtu zaidan dazo a misalin maf'ul bi nace ma daraba zaidun ma duriba zaidun nake son cewa ma duriba kaga in kace duriba mukawinatu min fi'lin wa fa'ilin amma in kace ma daraba ya zanto ka boye ko da shi ma dai fa'ilun din mustatir ne a guri to nahwa darabtu zaidan maf'ulun bi rakibtu al-farsa maf'ulun bi wa huwa qismani zahirun wa mudmar maf'ulun bi kashi biyu ne dama mun yi shi fa zahiru ma taqaddama zikruhu shi zahiri shine wannan darabtu zaidan wal mudmaru qismani shi ma mudmar din yana da kashi biyu akwai muttasilun haka bayani mu bai yi a can bai raba wannan ba a can muttasilun da munfasilun akwai muttasil shine wanda muka sani ana anta wa afwan ba shi ba yawwa riga shi fal muttasilu isna ashara wa hiya darabani ay ana darabana nahnu darabaka anta darabaki anti darabakuma darabakum darabakunna darabahu darabaha darabahuma darabahum darabahunna guda 12 sune wannan maf'ulun bihi kuma al-mudmar al-muttasil sai akwai munfasil su ma guda 12 iyaya kamar shi ba yana maganan anan ne sai dai bambancinsa da ana shine su waɗancan wanda muka lissafo al-muttasil la yabtadi'ul kalamu biha baka yi saka fara magana da su ba za ka fara magana yanzu ni inna ta yaya za ka fara magana da ni amma iyaya na munfasil za ka iya fara magana iyaka na abudu za ka iya fara magana shine bambancin su waɗancan la yabtadi'ul kalamu biha to al-munfasil guda 19 iyaya ai ma duriba illa iyaya ma duriba illa iyana ma duriba illa iyaka ma duriba illa iyaki ma duriba illa iyakuma ma duriba illa iyakum ma duriba illa iyakunna to daban-daban sai dai kawai wannan shi za ka iya fara magana da shi wancan kuma shi baka isa ka fara ba yanda za ka fara magana da ni yawa ka gani ka fara magana iyaka wallahi ibu zaka laibu ko ba zaka ce to wannan shine al-maf'ulu bihi wanda yake rabe kashi biyu zahirun wa mudmarun yana rabe kashi biyu muttasilun da munfasilun bambancin kawai shine shi muttasil ba za a iya fara magana da shi ba munfasil kuma zai iya zuwa a farkon magana su iyaya da iyana zaka iya fara magana da su ba san ko mun fahimta ba ni sai in dinga kawo zan kawo abun aji kuma ba afwan to mu je babul masdar al masdar menene masdar origin to
origin na abu huwa al-ismul mansubu allazi yaji'u thalithan fi tasrif al-fi'l idan ka shiga ka zo zaka juya kalma ka je sarfu zaka jujjuya ta ba a gurin juyawa shine na uku shi al-masdar daraba yadribu darban darban shine masdar daga darban aka dauko kataba yaktubu kitaban akala ya'kulu aklan sharibu yashribu shurban katala yaqtulu qatlan sarika yasruqu sarqan shine na uku na asalin kalma fataha ya fatahu fathan zahaba yazhabu zahaban ko kuma zai da fataha na biyu kuma zai zo da sukun kashe zai zo da tawhid ya zo ne fi'il ma fi'il mudari sai ya zo da masdar na uku ne shi a can to shine allazi yaji'u salisan fi tasrifil fi'li a gurin jujjuya fi'ili to kaga ya ce huwal ism suna ne amma kuma yace fi tasrifil fi'li ba suna bane za a jujjuya ba da masdar fi'ili ne za a juya daraba yadribu shi masdar kaga suna ne shi ba aiki ba to duka haka nahwa daraba yadribu wa huwa qismani lafziyyun wa ma'nawiyyun to akwai lafziyyu akwai ma'nawiyyu akwai da yaushe idan muka ce abu lafziyyu mun sani ana lafza shi idan aka ce ma'nawiyyu kuma ya fahimu ne kawai to fa in wafaqa lafzuhu lafza fi'lihi to amma a wannan babin masdar ba haka yake ba wai shi in aka ce lafziyin da ma'anawiyin duka ana nufin lafzawa ne sai dai kawai bambanci shine idan lafazin da ka juya da masdarinsa duka suka zo kalma ɗaya ne to wannan lafziyu idan kuma ka lafazin da aka juya masdarinsa kuma ya zo da wani kalma to shi kuma ma'anansu ɗaya wannan ma'anawiyu to fa huwa lafzi fa in wafaqa lafzuhu lafzu fi'lihi fa huwa lafziyu nahwa qataltuhu qatlan wa in wafaqa ma'ana fi'lihi duna lafzihi idan kuma suka dace suka fahimci juna ma'ana fi'lihi a gurin ma'anan aikinsa duna lafzi ba lafazi ba fa huwa ma'ana nahwa jalastu qu'udan al-qu'ud da julus duka ma'ana ɗaya ne jalastu qu'udan faq'udu ma'al qa'idin fajlisu ma'al jalisin to ka gani julusu jalastu qu'udan na zauna zama baka ce jalastu jalsan ba da ka ce jalastu jalsan ko julusan wannan masdarul lafzi to wa qumtu wuqufan wannan ma'anawi kumtu qiyaman sai kace ko kuma waqaftu wuqufan shi wannan ya zama lafzi wa ma ashba zalika da abin da ya kamanci wannan yanzu ka kalli ya dauki waɗannan ne masubatu min al-asma yayi babul maf'ul yayi babul masdar yanzu babu zarfu zamani wa zarfil makani kai dai naka ido ne ai to azarful makan azarful zaman huwa ismu zamani al-mansubi bi taqdirin suna ne na zamani kuma yana zuwa ne mansubi bi taqdirin kaddara shi ake yi fi nahwi al-yawma al-yawma zarfu zamanin qara'tu kitabi sabahan akaltu ghidha'i laylatan karyawa kuma da daddare okay wannan haran ne to naharan duka zai dauka to wal laylatu qara'tu kitabi laylan ghudwatan safiya kenan da safe bukara to su bukratan duka na saharan saharan ma kuma safiya ne ba duka bil ghuduwi ba shi nake son kawo ba to ayan da yaki zuwa yawa wabil ashari yammaci wabil ashari hum yastaghfirun to gadan atamatun bayan sallan isha salatul atamat salatul atamat lokacin tatsan nonon raƙuma atama shine asali lokacin sallan isha ma ka janta salatul atamati sallan isha domin an fi so ma a yi shi to sabahan sabahan safiya masa'an yamma abadan amadan
hinan wa ma ashbaha zalika wadannan sune dukan su zarfu zaman suna nuna akan zamani wa zarful makani huwa al-ismul makani al-mansub suna ne na lokaci bi taqdirin fi nahwa kaman kace amama jalastu amamal ustazi ba za ka ce amamu ko amani ba da'iman su abadan mansubun ne khalfa sallaitu khalfa al-imam ba za ka ce khalfi ko khalfu ba qaddama mashaitu qaddama al-ustazi ko qaddama al-mashayikh wara'a baya fauka tahta duka waɗannan zarfu makani ne suna nuni zuwa ga guri ne inda shi ma guri kaza yana nuni ne wa ma'a tare da kaza wa iza'a wa hiza'a wa tilqa duk ma'anar su daya hiza'a tilqa mun san tilqa ai qa'a ashabin nabi kaman gefe ko kusa wutudu ban san ya ake cewa ba tilqa ashabin nabi daga kallon ma ka gane tilqa wa huna nan waɗannan dukansu zarfu makanin samma idan aka ce summa harfu atfin idan aka ce samma guri mai nisa muta'in tamma aminin a can guri mai nisa kenan muta'in tamma aminin ana nuni a guri mai nisa to ma'anan samma kenan summa kuma ma'anan shi daban wasali ne kawai wa ma ashba zalika da makamancin wannan babul hali adverbial of state yanayin yanda abu yake alhalu huwa al-ismul mansubil mufassiru liman bahama min al-hayati alhalu suna ne mansubi wanda yake fassara boyayyen abu na daga yanayi ba a san yanda abu yake ba sai zai fassara shi wannan shine hal na wa qaulika ja'a zaidun rakiban mun san dai ja'a zaidun to amma ta yaya yazo suka ce mana rakiban takibtul farasa musrajan mun san dai ka hauro ki amma ta yaya kawo sai ka ce mana musrajan laqitu abdullahi rakiban shine halin anan wa ma ashbaha zalika wala yakunu al-halu illa nakira hal baya taba zuwa da ma'arifa shi nakira ba za ka taba cewa ja'a zaidul rakibi ko da sauransu ba wala yakunu illa ba'da tamamil kalam kuma shi hal koyaushe a karshe yake zuwa ba za ka ce ja'a rakiban zaidun ba babu takdim da ta'khir shi koyaushe sai bada tamamil kalam wala yakunu sahibuha illa ma'rifa kuma shi ba a kwatanta mutum ai sai wanda aka sani in baka sani ba ka cewa ne kaza yake ba zai yi ba babu tamyiz ba a gane ba ana in ba a gane ba sai a wannan discrimination adraktum ganaitum discrimination shine tamyiz bambancewa huwa al-ismul mansubu ba sai ka je kai kallo baka yi wanka ba huwa al-ismul mansubu suna ne mai nasaba al-mufassiru liman bahama min az-zawati shi hal yana bayyana yana mana tafsirin suna rufaffen suna daga yanayin yanda yake ne wannan kuma zatin yake bambance mana zatin kaza da zatin kaza wannan zatin dan adam ne wannan zatin dabba ne ban san ko an fahimta ba zati yake bambancewa to nahwa qaulika kaman kace tasabbaba zaidun araqan tasabbaba mai ma'ana asabbu zuba kwaranya tasabbaba zaidun araqan zufa yana zuba a jikin zaidu to mun san ne tasabbaba zaidu amma kuma menene yake zuba zatin menene yake zuba daga jikinsa zatin ruwa araba ko kuma kace tafaqqa'a bakrun shahman wannan tafaqqa'a bi ma'ana dabban ta cika shahman ta cika da kitse ta cika zatin ta ce to da me kitse ake magana to shi ma tamyiz yana da dan wannan kadan wa baba muhammadu nafsan to wannan shine za ka gane kaga ne zatin muhammad da zatin dabba ko wannan ishtaraitu 20 gulaman in kace ishtaraitu 20 ba mu sani ba me ka siya kitaban ne aqlamun ne sai kace a gulaman bayi malaktu 90 na'jatun in kace maliktu tiskina malaktu tis'ina sai kai shiru ba mu sani ba ma'az ne ko da'nu ne ko iblu ne ko kuma zawjatu ne
a'a misali ne ai wa zaidun akramu minka aban zaidun akramu minka aban yana yin tamyizi tsakanin mahaifinka da mahaifinsa aban shine tamyiz namu ana akramu minka aban ay yumayyizu baina abuhu wa abuka to wa ajmalu minka wajhan kuma zai da yafi ka kyau a tamyiz yumayyizu baina wajhika wa wajhuhu wala yakunu tamyizu illa nakira shi ma tamyiz baya taba zuwa da ma'arifa wala yakunu illa ba'da tamamil kalam shi ma in ka duba duka zaka samu shi yake zuwa a ƙarshe shahman araqan nafsan ulaman na'jatun aban wajhan duka zaka samu maiz yana zuwa shine a ƙarshe kuma mansubi ne an fahimce shi babu istisna'i goma an yi goma yanzu a sauran goma dai okay babu istisna'i cirewa hiya samaniyatun guda 8 ne wa hiya illa wa ghayr wa siwa wa suwa wa sawa'un to su waɗannan wanda muka irgo dukkan su qat'an huruf ne ai haruffa ne su amma kaga khala ada hasha ayyuka ne af'alun naqis ne khala banda ma da su ba wannan ba fal mustasna guri na mai da hankali fal mustasna bi illa duk sunan da aka cire shi da illa yunsabu za a masa nasba ja al qawmu illa zaidan idza kana al kalamu tamman mujaban idan maganan ya kasance cikakke ne kuma mujaban tabbatacce ba a kore ba a ce ma qamal qawmu illa zaidun ba idan aka kore aka kawo nafi shine ma'anan tamman mujaban bidunin nafi yawware to nahwa qamal qawmu illa zaidun amma da kace ma qamal qawmu illa zaidun tunda shi ya zamto tamman ne amma ghairu mujib to wa kharaja an-nasu illa amran da kace ma kharaja an-nasu illa amrun wa in kana al-kalamu manfiyan tamman jaza fihi al-badalu wan nasbu ala al-istisna'i idan kuma ya kasance manfiyan an kawo ma a gurin to jaza fihi al-badalu zaka yi badalin sa diga nasba ka kuma da shi rufu'a wan nasbu ala al-istisna'i ma qama al-qawmu illa zaidan ko kuma illa zaidun wa in kana al-kalamu naqisan manfiyan naqisan anaka prof akwai manfiyan a gurin to akwai manfiyan a gurin akwai manfiyan wai kana al-kalamu manfiyan naqisan korarre ne ba a kawo mustasna minhu ba wanda aka ciro abu daga guri yanzu ka gani ma qamal qaumu al-qaumu mustasna minhu zaidun mustasna daga cikin su ne aka ciro mustasna su ne mustasna minhu shi kuma wannan shi aka cire wannan babu in kana al-kalamu manfiyan naqisan korarre ne kuma ba cikakke ba kana ala hasbil awamili to yana da tare da ma'aikatan da suka shige shi idan masu nasba ne suka shiga sai su masa nasba misali ma qama illa zaidun da a ce qama ko qamu illa zaidan nafi bai riga shi ba ma din nan sai da ka gane kuwa kawai abu mai sauki idan nafi ya riga shi ma to zaidun zai zamto da rufu'a idan kuma babu ma qamal qaumu illa zaidan ma qamal qaumu illa zaidun me yasa domin ma din nan da yazo ma qamal qauma ma qama illa zaidun domin zuwan ma din nan ma darabtu illa zaidan wa ma marartu kaga nan ma darabtu illa zaidan yazo a maf'ulun bihi wa ma marartu illa bi zaidin shine yace ala hasbil awamili al awamil sune idan adatun nasbi ko jar ka gani da yazo a gurin maf'ulun bihi ya awamil da ya shige shi ma'aikacin da ya shige sa aikin maf'ulun bihi da yazo a marartu illa bi zaidin da harfu jarri awamil din da ya shiga na harfu jarri to sai yazo da jarra shi shine kana ala hasbil awamili gwargwadon ma'aikatan da suka shige shi wal mustasna bi ghairi
to sunan da aka cire shi da gairi ko siwa ko suwa ko sawa'i majrurun la gairu, shi abadan ko yaushe majrur ne. Duk abin da aka cire shi da gairu ghairallahi la ghayrallahi abgikum ilaha. to duk abin da aka cire da gairi da siwallahi ba za ka taba ji an ce siwallahu ba ko siwallaha ba zai ba. to majrurun la gairu babu wani wannan. wal mustasna bi khala wa ada wa hasha, su kuma waɗannan yajuzu nasbuhu wa jarruhu. in ka gada duk sunan da aka cire shi da khala, ma khala, in ka ce khala zaidan, in ka gada maka ce khala zaidan, in ka gada maka ce khala zaidin, fata ko kisa duk wanda kai yayi. nawa qamal qaumu khala zaidan aw qamal qaumu khala zaidin, qamal qaumu ada amran aw ada amrin, hasha bakran aw hasha bakrin. babu la. Sauran tara. ilam anna la tansibu nakirati bi ghairi tanwini, zai kare da shi muna da minti 15 ya kare. ilam anna la, ka sani cewa la tansibu nakirati bi ghairi tanwini, duk la na kori tana yima nakira nasba, mun san nakira bi ghairi tanwini, ba tare da tanwini ba, iza basharatin nakira, idan ta zo diga wannan nakiran sai ita. ban san ko an fahimce ni ba. mai gairi iza basharatin nakirata, idan ta yi cuɗan ɗeniya ne ko ya ake coccotir guban sanya ake kuɗin shi ba, to sun cuɗanya da nakira, laɗin diga laɗin sai wannan nakira, to ba za ka mata tanwini ba. walam takarrar la, sannan kuma ba a yi duplicating na laɗin ba. misali la rajula fi dari, ka gani rajula shine na kiran mu anan, kuma yayi mubasharatan da laɗin la rajula. to tunda sun yi mubashara, sannan kuma ba a ce la rajula wala imra'ata wala walada wala fi dari ba, ba a yi takrar na la ba, laɗin ɗaya ne, to kuma yayi mubashara da wannan, shine iza basharat na kira walam takarrar la. to yanzu kenan bi mana da a ce ladin zai yi takrar la rajula wala imra'ata wala kaza kaza, to shi kuma wani hukunci ne daban za a ce. amma tunda bai yi takrar ba, kuma diga ladin ba a ce la fi dari rajulan ba, babu wani komai a tsakanin su da ladin da shi yawwar shi na kira. fa in lam tubashirha, idan kuma wani abu ya zo ya shiga tsakanin ladin da wannan da rajulun dinna, wajaba raf'u wa wajaba takraru la. idan abubuwa da yawa kake son lissafowa, to ya wajaba dole za ka yi takrar na laɗi, sai ka maimaita shi. ba za ka iya ce la rajula wa imra'ata fi dari ba, sai dai ka ce la fi dari rajulun wala imra'atun. la fi dari rajulun wala imra, domin me? domin fi dari ya shiga tsakanin la da shi wannan na kiran mun nan, shine fa illam tubashirha, idan bai yi cuɗanya da wannan na kiran ba, wajabar rafuto. ka gani ai ba a ce rajula ba, la fi dari rajulun, sannan kuma wajabar takraru la wala imra'atun. amma bi ma'ana da ba a yi haka ba, za ka iya cewa la rajula wa imra'atu fi dari, la rajula wa imra'atu fi dari, babu namiji babu mace a gida. amma da aka ce la fi dari rajulun, to sai ka maimaita la domin ka nisanta tsakanin la da wannan din. wala imratu fa in takarrarat la jaza i'maluha wa ilghabuha, to idan la din ta maimaitu, to suka ce jaza ya halatta i'maluha, kayi aikin ita wannan la din, ta yi aikinta. ban san ko an fahimce ni ba. ta yi aikinta, ta yi nasbanta, wa ilgha'uha, za kuma ma ka iya yadda aikin ba za a yi shi ba. fa in shi ta kulta, in ka ga dama ka ce la rajula fi dari wala imra'atun, la rajula, la ta yi aikinta nan, ta yi nasba. in ka wani shi ta ka ga dama kuma ka ce la rajulun fi dari wala imra'atun, domin la din yayi takrar. in ka ga dama, idan lam din yayi takrar, in ka ga dama kai aiki da shi, in ka ga dama kar kai, in ka ga dama ka saka nasba, in ka ga dama kar ka. amma muddin la din bai yi takrar ba, to dole ne nasba za a yi. la rajula wa imra'ata fi dari. amma in ka ce la rajula, to sannan kuma zaka sake kawo wala imra'ata, to in ka ga dama zaka ce la rajulu wala imra'atu fi dari.
to ladin yana da dan wannan kanan na'am aran to babul munadi ko munada wanda ake kira al-munada khamsata anwa'in yana da kashi biyar. Akwai al-mufrad, akwai al-alam, akwai an-nakira. to an-nakiratul maqsud mun san mufrad al-alam jam'i na alam, alamul insan, alamul jamadat, alamul hayawan, mufradin sa. Wan nakiratul maqsuda, nakira wanda ake nufi da ita, nakira ne amma kuma ana nufin mutum ɗaya ne da shi. Hadha ar-rajulu, mutanen suna da yawa amma sai kace hadha ar-rajul, nakira wannan ne maqsuda, wannan ake nufi. Amma in kace ahadun minkum ya'ti, غير مقصود ba kawai kowa ya daga cikin ka gani ghairu maqsud, shi na kira maqsuda na kira ghairu maqsuda. Wal mudafu, da kuma al mudafu, sannan kuma al mushabbihu bil mudafi, wanda yake kama da al mudafu kenan. To yanzu sai yace fa ammal mujadid fa ammal mufradul alam wan nakiratu al maqsuda فبنياني على الضم من غير تنوين. مفرد العلم da nakira maqsuda kamar da muka fada, to su koyaushe za a musu damma bi ghairi tanwinin, babu tanwini, su ne kawai exclusion namu. Zaka ce ya zaidu, nakira ne amma kuma ai maqsuda ne, tunda idan mutane suna da yawa kace ya zaidu, shi zaidun ai shi kadai kake nufi. To sabila da shi nakira ne kuma maqsuda, shi yasa ba za a ce ya zaida ba. yawware ba zai zo da wannan. Wa ya rajulu shi ma kai, amma wa salasatul baqiyatu mansubatun la ghaira, mansubatun la ghaira. To yanzu misali su kuma sauran guda uku, annakiratu ghairu maqsuda, mun kawai kamar yadda muka bada misali yanzu idan ya rajulun nan ba na kira maqsuda kake nufi ba, kana nufin ghairu maqsuda ne, ba hazar rajulu ba, to ka kalli zaka iya masa nasba kenan. Amma idan maqsuda kai shine bi ma'ana, yanzu wannan abin da ake so ma kawai idan ka kalli an yi ma mufradi na nakira rufu'a, to maqsuda ne, akwai wanda ake nufi. Ko alita kana karanta ka kalla, to ka koma baya akwai zaka ji wane ne wannan mutum. Idan kuma ghairu maqsuda sai ka masa wannan. To al mudafu kaman ka ce ya hasanan wajhuhu, wajhuhu mudafun ila hu mudafun ila wajhuhu, ya hasanan wajhuhu. To shibhil wannan shibhil mudaf kaman ka ce ya aliyal mujtahid, aliyu al-mujtahidi, ya aliya al-mujtahidi, shibhil mudaf ne, kaman mudafin ne amma kuma ba cikakken mudaf ba. To wannan shine al-munada. Kawai a takaice idan ma'ruf ne, idan nakira maqsuda marfu, idan kuma nakira ghairu maqsuda ko mudafin ko shibhil mudafi ghairu shi kuma mansub. babul maf'ulu min ajlihi, wanda aka yi aiki dan shi. Huwa al-ismul mansub allazi yuzkaru bayanan bi sababi wuqu'il fi'li. Suna ne mai mansubi wanda yana ambaton bayanin me yasa wannan aikin ya faru. Na wa qaulika qama zaidun ijlalan li amri, dan girmama zai, ijlalan maf'ulun li ajlihi. Qasadtuka ibtigha'a ma'rufika, ibtigha'a na kira wannan. babul maf'uli ma'ahu. babul maf'uli ma'ahu, to wa huwa al-ismul mansub, suna ne shi kuma wanda aka yi aikin da shi, ja'a zaidun wa amrun, allazi yazkuru li bayani man fu'ila ma'ahu li fi'lu, wanda aka yi aikin tare da shi. Nawa kaman kace ja'a al-amiru wal jaysh, amiru da jaysh sun zo tare. Wastawal ma jaysh, rundunan sojoji. ja'a al-amiru, komandan yaki ya zo da tawagansa. Wastawal ma'u wal khashaba, al-ma'u wal khashaba kaman maf'ulun bihi, maf'ulu ma'ahu kenan.
wa amma khabaru kana wa akhawatuha to anan ne zai nannade da kake gani sun rage gujin 10 din nan wa amma khabaru kana wa akhawatuha wa ismu inna wa akhawatuha faqad taqaddama zikruhuma fil marfu'ati ayya maka bayanin sa ya maka bayanin sa a can marfu'atu min al asma'i mun yi bayanin su khabaru kana mansubun ismu inna mansubun to dama ka san su wa kazalika tawabi haka nan su ma tawabi faqad taqaddamat hunaka su ma annatu su waye man'utu duka sunatu badalu duka ya riga ya mana su an san su to babu mahfudati al asma'i al mahfudatu salasa au kismaini to mahfudun bil harfi akwai wanda ake yi mahafda da harafi kamar yadda muka yi su duka akwai mahfudun bil idafa wanda ake yi ma mahfudun bil yawa kitabu aliyin mudafun ne mahfudun bil idafa wa tabi'un lil mahfudi to wasu malamai sun ce wannan baya ciki tabi'un lil mahfudin nan amma kuma labas yana ciki ya ce yau din nan ya ce muku tabi'un lil mahfudi abin da mahfudi ya ce guda biyu ne kawai yawware malaman basra ibnu malik ya ce wannan baya ciki a dai mana bayanin shi mu je tabi'un lil mahfudi shine kaman tabi'un lil marfu'i idan rufu'a ya zo yawware idan kuma ya zo da nasba wannan kaman ka ce ya za a bada misalin sa marartu bi zaidin alimin suna ne aiko kuma tabi'un lil mahfudi ne bi zaidin shine tabi'un lil mahfudi na'atinsa zai kawai abu ɗaya ne kawai na'atinsa idan na'atin mahfudi yazo shi ma mahfudi idan badalin mahfudi yazo shi ma mahfudi adafin mahfudi yazo mahfudi adafin tawkidi yazo shi ma tawkidi fa amma al mahfudu bil harfi fa huwa ma yukhfadu wanda ake masa khafda bimin ila عن على وفي ورب والباء والكاف واللام وبحروف القسم وهي الواو والباء والتاء duka wannan mun san su aiko to wa biwawi wa rubba rajulin karimin laqituhu bi muzu wa munzu shi bai kawo shi a takarda ba amma kuma mun yi su a muqaddima a can yawware wa amma ma yukhfadu bil idafati fa nahwa qawlika gulamu zaidin wa huwa ala ismaini yana rabe kashi biyu ma yuqaddiru bil lam wanda za a kaddara shi da lam wa huwa yuqaddiru shine menene wa ma yuqaddiru bi min fallazi za akwai wanda ake kaddara shi da min bi ma'ana shi mudafun din in aka masa idafa zaka ce to wannan ana nufin li kaza ne aka yi idafin idan kuma aka masa idafa da min ana nufin min kaza ne misali gulamun li zaidin gulamu zaidin ay gulamun zaidin duk abu ɗaya ne kawai wallazi yuqaddiru bi min nahwa thawbu khazzin ay thawbun min khazzin wa babun sajin ay babun min sajin kaman ka ce a ba mu wani misali na wani abu kaman ka ce ya sunan auduga da larabci suf ba turanci bane suf cotton saubu sufin sababun min sufin larabci wa khatamu hadidin ay khatamun min hadidin wallahu a'lam to imamu malik ne wannan dan Allah ni din ne abin da ba za ta bala ibnu malik yace guda uku ne fallazi yuqaddiru bi fi akwai wanda ake kaddarawa da fi shi kuma duka irin wannan wallahu a'lam Allah shine masani wannan duk abin da aka yi an yi shi tabarrukan ne Allah ya bamu ladansa abinda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana wanda muka faɗa daidai Allah ya bamu ladansa wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana malumanmu da suka karantar da mu Allah ya kai musu ladan iyayenmu da suka tsaya mana hanyar karatu Allah ya saka musu da alkhairi ya kara musu buɗi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah biya mana bukatun alkhairi kuma duk wani mai bukata zahiran wa batin Allah ya biya masa gashi muna tinkaran jarabawa da su thesis na ga an saka tan table mako
to ubangiji Allah ya bamu nasara, Allah ya sa a yi a cikin sa'a kuma ya kare mu da dukkan wani sharri. Mu yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatin annabi goma. بالذات والصفات كلنا في سائر الحالات ثبت قلوبنا على الايمان وتابنا على عمل الاحسان انظر الينا وانصر عنا الدين ادي حقوقنا وادي الدين وهب لنا ذريه مباركه تكون لله بلا مشاركه جاز عني كل من قد اسن الي من رب الجزاء الاسنه بالمصطفى الشفيع يوم المعشر خير الورى من قد هو بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمم عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمم عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمم ان شاء الله sai mun haɗu a littafin mu na gaba balaga in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون